da sarauka ko ba a raba ta da karfi ba mu gori ba ma safi muka faɗa tamkar littafi to wai sai kaga ko ta ne musu zafi ya gani na buɗe mafi ce ta ba ta da zurfi ya ni na buɗe mafi a gani kan ba ta da zurfi cikin sa'an sa'in sakakin sa'in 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 cikin sa'aba sa'in muka nisa da sa'in sa'in wani da yayin haɗe kawai yau ko sai shi wani ga tela da look yeah yeah she wanna take you to her okay baby say she want me to see her mama apa kamu saya di sini she just there let me say oh she want nice smile now baby I like the boss Aisha if I did you that's Isha I'm sorry you if I don't agree